mu zuwa gare shi har ga Allah muna shan wahala dan kasan nan tun ana mana kebul an zo an so maza ne mu da kaca yanzu rodi ake mana wallahi lazi muna shan wuya kuma duk wanda faɗi gaskiya a Najeriya wallahi yana shan wuya gaskiya muna roƙon Allah turumbu a soka wannan mulki ani mu nima wani a sa gaskiyar magana abinda nan faɗa shine talaka yana cikin wahala gwamnati ta implementing policy da za a taimaki talaka mun kashe kudaden mu masa kyakkyawan zato cewa in mun zabe shi zai zo ya gyara mana ƙasa domin har walima mun yi saboda murna da farin ciki amma yanzu muna yin da na sani saboda yanda kasan na mutane suke cikin wahala gaskiya ni dai ban waye shi ba ko ni ban ma san shi ba amma yanzu dai kai kana tare da shugaba Tinubu kuma zaka ƙara bashi wato goyon bayan ya ƙara fitowa takara wani ina ga ma 100% sosai fa 100% nake tare da shi gaskiya maganan gaskiya ba ma jin daɗin wannan yanayi da muke ciki sai dai mu ce ba ma mu kaɗai ba dukkan al'ummar Najeriya sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki kai ba ma ya arewa ko ina ka je ka kowa ya kosa da wannan mulki